الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. barkanmu da haduwa a garin Bauchi a wannan masallaci mai albarka domin mu tattauna abubuwan da suka shafi wato addinin mu, addinin musulunci. An gayyace ni lacca, ba a gaya min ga abin da zan yi magana a kanka ba, amma na ɗan yi ijtihadi na watakila na dace, kasancewan mun fuskanci wata Ramadan, wata mai albarka, wata mai daraja. Sai nake son in fito mana da wasu abubuwa kaɗan daga cikin darussan da ya kamata mu ɗauka a cikin wannan wata mai albarka. Ya kamata kafin mu shiga wannan wata mai albarka, wata Ramadan, mu tsaya mu yi nazari, mu yi tunani da kyau. Na bara ya wuce, ga na bana kuma yana ƙoƙarin shigowa. Ya kamata mu yi wa kanmu hisabi daga bara zuwa bana ɗin, menene muka yi, irin abubuwan da muka koya a wata Ramadan na bara, wanne ne muka ɗabbaka muka ɗore da shi har zuwa yanzu. Ya kamata mutum ya duba baransa kafin banansa. Saboda haka ɗan adam abin tausayi ne, yana jujjuyawa tsakanin zamuna guda biyu, zamanin da ya wuce da kuma zamanin da yake tafowa nan gaba. Zamanin da ya wuce kayi wasu ayyuka munana, baka san wani irin hukunci Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya maka ba. Zamanin da zai zo nan gaba, baka san menene Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai aikata da kai ba. Shin ayyukan alkhairi za ka yi wanda za ka samu tsira da saubinsu gobe kiyama, ko kuma za ka je ka ci gaba da aikata laifuffuka ka mutu Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kama ka da su? Sai ya kamata mutum ya dinga duba irin waɗannan abubuwa ne. Tsoron Allah shine jarin ɗan adam, jarin musulmi gaba ɗaya, wanda in kana tare da shi ka ci riban zamanin da ya gabata da kuma zamanin da zai zo nan gaba. Shi yasa ayar da ta sauka a ƙarshe Alƙur'ani, malamai suka sa mata suna ayatul muhasaba, wato ayan da take bayanin ya kamata mutum ya yi wa kansa hisabi kafin lokacin da za a yi masa hisabi. wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ku ji tsoron ranar da za ku koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ita ce ranar alƙiyama. Sannan ku sani cewa za a cika muku ladan ayyukanku ne ranar alƙiyama, kuma ba za a zalunce ku ba, ko da ƙwayan zarra kai na aikin alkhairi a Ramadan ko ba a Ramadan ba, Ubangiji ta'ala ba zai hana ka ladan ba. Saboda inna Allaha la yazlimu mithqala zarra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Allah ta'ala baya zaluntan dan adam ko dai da ƙwayan zarra. Idan kai kyakkyawan aiki guda ɗaya ma Allah ta'ala ninninkawa yake yi, daga 10 har zuwa 70 har zuwa 100. Saboda haka in kai mummunan aiki kuma iya wanda ka yin shi za a ajiye maka shi, za ka je ka tadda shi ranar alkiyama in baka tuba ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kuma watakila ya rinjaye kyawawan ka je ka faɗa wutar jahannama, mutum ya yi asarar rayuwarsa ta duniya da lahira. Wato hisabi kala uku ne wanda mutum ya kamata yi wa kansa a rayuwarsa, domin zamani yana wucewa, Ramadan ya zo ya tafi, wani ma ya zo haka da yake ta wuce maka. Kana farin ciki kana murna, amma kuma rayuwarka ne take raguwa, kuma ana maka hisabi akan ayyukan da kake yi. Inna lanafrahu bil ayami naqdahuha wa kulli yawmin madha naqasu min al-umri. Karka farin cikin da kai shekara kaza ko Ramadan na bara ma ka samu bana ma za ka samu na bana, a'a, ka duba yaya ayyukanka suka kasance a Ramadan da bayan wata Ramadan. To abubuwa guda uku da za mu lura da su shi ne, kafin Ramadan ya shigo me ya kamata na yi? Ya kamata in shiga Ramadan da kyakkyawan niyya, shi ne hisabin da mutum zai yi wa kansa. Menene kyakkyawan niyya? Ramadan wata ne na ayyukan alkhairi,
zan shiga wata Ramadan da niyan ne wa'annan ayyukan tsakanina da Allah, kuma ina roƙon Ubangiji ta'ala ya taimake ni yamin gamon katar na samu daman yin waɗannan ayyuka na alkhairi da ake a wata Ramadan don in shiga cikin bayin Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda Allah zai yanta a cikin wannan wata. Wannan shine abin da za ka nitsu a kai. Sannan a lokacin da kake cikin wata Ramadan kake ayyukan alkhairi, to ya kamata nan ma kai wa kanka hisabi, shin ayyukan nan da kake yi kana yin su akan daidai yanda Ubangiji ta'ala yake so bayinsa su bauta masa, ko kuma ba haka kake yi ba? Ka tsaya ka duba ayyukan da kake yin, shin suna kan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shine hisabi na farko. Dan idan ba sa kan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala bai zai karba ba. Sannan ayyukan da kake yi din kana yin su tsakaninka da Allah, akwai ikhlasi a zuciyarka tunda ka san me ke cikin zuciyarka? Tsakani da Allah kake yi, in tsakani da Allah ne Allah ta'ala zai karba, in kuma ba don Allah kake ba Ubangiji ta'ala ba zai karba ba. Faman kana yarju liqa'a rabbihi faly'amal 'amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Duk wanda yake kaunan haduwa da Allah subhanahu wa ta'ala lafiya, ya samu yardan Allah da kikkiawan sakamako a wurin sa, sai yayi aiki nagari wanda ya dace da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da kadewa Allah shirka a cikin aikin. Ma'ana yayi aikin tsakani da Allah don neman lada a wurin Allah ta'ala. Wannan kuma shine sabbin da yasa Allah ta'ala ya halice mu, ya halicci mutuwa da rayuwa, kamar yadda Ubangiji ta'ala yake cewa tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir huwa allazi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shine ya halicci rayuwa da mutuwa don ya jarrabe mu wane ne yafi kyawun aiki a cikin mu, ba wai waye yafi aiki mai yawa ba. Aiki kyakkyawa kuma kamar yadda Fudayl ibn Iyab ya fassara shi, shine wanda ya dace da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma aka yi shi don Allah. Wannan shine hisabin da zaka yi wa kanka lokacin da kake aiki. Sannan bayan ka gama aikin kuma, to nan kuma sai ka yi tsabdarenka, kai tunanin cewa Allah ta'ala yana karban aiki ne daga masu tsoron sa. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karba ne daga masu tsoron Allah. To shin kai kana daga cikin masu tsoron Allah da Ubangiji ta'ala zai karbi aikin ka? Zaka yi shakka, indai kai mumini ne ba munafiki ba, zaka yi shakka anya ko ina bawa Allah ta'ala haƙƙin sa gaba daya? Imani na ya kai Ubangiji ta'ala ya karbi wayannan ayyukan da muke yi da nake yi? To wannan sai ya sa ka tsoron cewa za a karbi aikin ko ba za a karba ba. Wannan shine hisabin da zaka yi kanka bayan aikin, don kar ka rudu da aikin. In ka rudu da aikin, to zaka kai kanka inda Allah bai kai ka ba. Zaka dauki kanka waliyin Allah ne. Zaka dauki kanka kawai kai yanzu ka samu aljanna, aljanna kawai zaka tafi kai tsaye. To shaidan ya ci galba a kanka. Sai shaidan ya halakar da kai ta wannan babi. Gashi kai ibadan tsakani da Allah, amma kuma yazo ya rude ka ta wannan bangare din. Sai ka kauce hanya. To shi yasa Ubangiji ta'ala da yake siffanta bayin sa nagari, yace wallazina yutuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Mu'mini sune waɗanda suke aikata abinda suke aikatawa na ayyukan alkhairi, amma zukatansu a tsorace Allah ya karba ko bai karba ba, domin sun san da su koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Domin Aisha radiyallahu anha da ta karanta wannan ayat sai ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce masu aikata abinda suke aikatawa suna tsorace don sun san da su koma zuwa ga Allah ta'ala. Tace ya rasulullahi, a huwa allazi yasriqu wa yazni wa yashrubu al-khamra. Ayan tana magana akan mutumin da yake sata, yake shan giya, yake zina, yana tsoron kada Allah ya azabtar da shi ranar alkiyama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yamnaka siddiq, انما هو الرجل يصلي ويصوم ويتصدق ويخاف الا يقبل منه. ba wannan ake nufi ba, shine mutumin da zai yi sallah, yayi azumi, yayi sadaka, amma yana tsoron an karba ko ba karba ba, an karba ko ba karba ba. So da haka wannan shine siffar mu'mini. Shi yasa daga cikin magabata ce, kunu li qabuli al-amali ashadd ihtimama min al-amali, li'anna Allah azza wa jalla qala inma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Ku himmantu wajen karɓuwan aikin ku fiye da yin aikin,
saboda Allah ta'ala ya ce ina karɓa ne daga masu tsoron Allah. To mai tsoron Allah shine wanda yake tsorace an karbi aikin sa ko ba karba ba, tare da cewa kuma yana ci gaba da aikin shi. Sai Allah ta'ala ce ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun, wannan sune waɗanda suke gaggawa wajen ayyukan alkhairi kuma suna rige-rige wajen ayyukan alkhairi. Ga aikin alkhairi ga kuma tsoron Allah subhanahu wataala a zuciyarsu, gashi kuma ba sa ruduwa da aikin, suna tsoron ko Allah ya karba ko bai karba ba. Wannan shine siffar bayin Allah mu'min. Don za ka fuskanci wata Ramadan, mu fuskance ta da kyakkyawan niyya tsakani da Allah, za mu yi wannan ibada don mu samu yardan Allah subhanahu wataala, kuma mu roƙi Allah ta'ala ya mana gamon katar ya taimake mu mu yi wannan ibada din. Don za ka iya ka riki wata Ramadan amma ba za ka iya wannan ibadan ba, so da Allah bai dakar da kai kai hakan din ba. Sannan mu kula da ayyukan da muke yi ya zama tsakani da Allah kuma a bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mun gama kuma kar mu rudu da wannan aikin, kar mu rudu da shi, kar mu dauka mun yi wani abu sannan mu ji tsoron an karba mana ko ba a karba mana ba. Wannan shine alaman mutum bawan Allah ne, mutumin kirki. Idan watan ta shigo watan Ramadan tana koyar da darussa da yawa. Darasi na farko wato shine tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Mutum ya tuna a ransa cewa akwai wasu laifuffukan da yayi a can baya, ga wani wata mai albarka wanda Ubangiji ta'ala yake kankare zunubai a cikin wannan wata. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-salawatul khamsu wal jumu'atu ila al-jumu'ati wa ramadanu ila ramadana mukaffiratun lima bainahunna idza tunibatil kaba'ir. Salloli guda biyar da juma'a zuwa juma'a da ramadan zuwa ramadan suna kankare abinda ke tsakanin su in an nisanci munanan laifuka. Sai ka kani sanci munanan laifukan ka, ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala don watan ramadan ko ayyukan watan ramadan, azumi, qiyamul laili da sauransu su zame maka kafara na kananan zunuban ka. Shi yasa wajibi mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala kafin mu shiga wannan wata. Tuban Allah ta'ala yana kallenta, ya allazina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha, ya kodan da kai imani ku tuba zuwa ga Allah ta'ala, tuba na zaran bunu, tuban da ba za ka koma ba, kaman a tatsi nono daga hantsan dabba ba za ka iya mayarwa ba. Irin wannan tuban mutum ya kamata ya yi, kuma duk yawan laifinka komin girmansa Ubangiji ta'ala zai karbi tubanka in ka tuba da kyakkyawar niyya tsakaninka da Allah. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. الله تعالى يا قوة أندا كوكاي برنا كوكاي ساقو يا قوباينا دا كوكاي برنا ديوا كوكاي ساقو الله ديوا كركو تيبي تماني دا رحمة الله. الله أنا غفر تذنوب بي غبايا دون الله أنا غفر أني ميزين كي صداك إنا بقاتا كتوبني دا غدقاوا وصالوا إلى مغفرة من ربكم. Ka tuba tun kafin mutuwa ta zo maka, tun kafin alkiyama ta zo tashi. Idan ranka ya kai gargara ko ka tuba Allah ta'ala bai zai karba ba. Inna Allah azza wa jalla yaqbalu tawbatal 'abdi ma lam yughargir. Allah yana karban tuban bawa matikan bai kai gargara ba, to ransa bai zo makogoronsa ba. In ranka ya zo makogoronka ya zo fita ko kai ko ka tuba a banza Allah bai zai karba ba, ko kai wasu ayyuka alkhairi Allah bai zai karba ba. Saboda tun a yanzu ne zaka gyara. Saboda haka tuba tana buƙatar gaggawa. Sannan kuma idan rana ta fito ta yamma, nan ma Allah ta'ala ba zai karbi tuban ba. Shi yasa Allah ta'ala da ya tallata tuban sai ya ce matikar alkiyama ba ta zo tashi ba, kamar da ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah yabsutu yadahu bil layli yatuba musi'un nahari wa yabsutu yadahu bin nahari yatuba musi'un layli hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. Allah ta'ala yana shimfiɗa hannunsa da daddare saboda wanda ya laifi da rana ya tuba ya ce masa, yana shimfiɗa hannunsa da rana saboda wanda ya laifi da daddare ya tuba Allah ta'ala ya ce masa, har sai rana ta fito ta yamma daga nan sai a kulle kofar tuba. Duk wanda ya tuba Allah bai zai karbi tubansa ba. To ya za ka yi ka zama mai tuba zuwa ga Allah ta'ala? Shine ka dinga ganin girman laifuffukan da kake yi, ko da kuwa idonka ƙanana ne, ko a idonka ƙanana ne, sai ka duba to ai wanda kake sabawa din babba ne shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kalli dhunuba saghiraha wa kabiraha zaka tuqa wasna kama shin fawqa zari shawki ya zaru maya. So da haka tunda wanda kake sabawa babba ne
to lalle ka kiyaye kanka, baka san da wani laifi ne zai fushi da kai ba, baka san da wani irin laifi zai fushi da kai ba, kila da karamin sai fushi da kai sai ka halaka. So da haka kananan ka kiyaye su kamar yadda kake kiyaye manyan. Shi yasa Abdullahi ibn Mas'ud yana cewa innal mu'mina yara dhunubahu ka'annahu qa'idun ta'ta jabalin yakhafu an yaqa alayhi wa innal fajira la yara dhunubahu ka'annahu dhubabun marra ala anfihi wa qala bihi hakala. Yace mu'mini yana ganin zunubansa kamar yana zaune ne a karkashin wani katon dutse, yana tsoron dutsen ya fadi a kansa. Haka yake cikin tashin hankali dangane da laifukan da yake wa Allah Ta'ala. Amma fajiri wanda ba mu'mini ba, shi ko yana ganin laifukansa kamar kuda ne zo wucewa kan hancinsa kawai, haka ya dan buge shi, shi ba ganin wani abu yake. To idan kai mutumin kirki ne, zaka dinga girmama laifukan da kake wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wannan kuma shi zai sa Allah ya ji tausayinka ya yafe maka zunubanka. Anas bin Malik radiyallahu anhu yace innakum lata'maluna a'malan hiya adaqqu fi a'yunikum min ash-sha'r wa in kunna lan'udduha ala ahdi an-nabi sallallahu alayhi wa sallam min al-mubiqat. Anas bin Malik yace ku kuna yin wasu ayyuka, ina ga wanda ya rayu da su tabi'ai, ku kuna yin wasu ayyuka munana wanda idan ku kuna ganin kaman ba su wuce siran tangashi ba, kanana ne kaman siran tangashi. Yace amma mu a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna lissafa su daga cikin zunuban da suke halakar da mutum. So da ka karkare na zunubi, kaga girman laifin da kake komin kankantansa saboda girman wanda kake sabawa. To wannan shine zai sa ka dinga tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana istighfari sau 100 a kullum, me wani ne fuka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, to kai kuma wani sau nawa zaka yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nasu tubu ila Allah wa astaghfiruhu fa inni atubu ilayhi fil yawmi 100 marra. Ya ku wadanda kuka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, ku nemi gafaransa, saboda ni ina tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala a yini fiye da sau 100 ko kuma sau 100 a wata riwaya fiye da sau 70. Saboda haka kullun ka zama kana cikin istighfari da neman gafaran wato ainihin zunubanka, saboda ka samu ainihin matsayi a wajen Allah subhanahu wataala. Mutum yana samun daraja a wurin Allah a lokacin da yake kaskantar da kansa ya nuna cewa shi mai laifi ne, mai komawa zuwa gare shi ne, mai neman ya yafe masa ne, yana tsoronsa kar ya azabtar da shi. To wannan shi yake da matsayi a wajen Allah subhanahu wataala. Amma wanda ba ya ganin laifukansa, shi yana ga yana da wani matsayi a wurin Allah subhanahu wataala, to wannan kuma zai zama wato ya kaskanta a wajen Allah subhanahu wataala. Sannan bayan mun tuba mun koma zuwa ga Allah Ta'ala, kafin azumin Ramadan, kafin Ramadan ya shigo, kuma Ramadan tana koyar da wannan, sannan azumin wata Ramadan yana koyar da ikhlasi, wato yin abu don Allah. Shi yasa yana da wuya mutum ya yi riya a azumi, amma a sauran ibadu yana yi. Za ka yi don a gani, za ka yi don a ce wane ya yi, to amma azumi za ka iya koya a ɗakinka ka ci abinci, ka sha ruwa, ka fito waje ka ce azumi kake yi, kuma a yadda, saboda babu wanda ya ganka sai Ubangiji subhanahu wataala. To amma tunda har ka daure baka ci abinci ba, kuma kana yin azumin nan tsakaninka da Allah, baka buya ka sha ruwa ba, to wannan zai koya maka duk sauran ibadun kama cewa zaka iya yin su tsakani da Allah, ba sai wani yayi ba maka ko ya gani kana yi ba. Tunda gashi azumi kana yi, ka daure wata guda baka ci abinci a boye ba, inda zaka ci kuma wani ba zai gane ba, to shikenan duk sauran ibadunka ka kudurta a zuciyanka cewa tsakani da Allah kake yi, kana yi ne don Allah, don neman yardan Allah subhanahu wataala. So da ikhlasi shine asasin ibada gaba ɗayanta. Inna Allaha azza wa jalla la yaqbalu min al-amali illa ma kana khalisan wa tughiya bihi wajhuhu. Allah baya karban aiki sai wanda aka yi shi tsarkakekke, aka nemi yardan Allah subhanahu wataala a cikin aikin, sannan shine Allah yake karba. Yasa yace a cikin hadisi kudusi, yace ana agana shuraka an shirk man amila amalan fa ashraka fihi ma in ghairi taraktuhu wa shirkahu. Ni ne na fi wadata da dukkan daga dukkan wanda za a hada ni da shi a wajen ibada, duk wanda ya aiki ya min shirka a ciki, wato yayi saboda ni kuma saboda wani, yace zan bar shi da shirkansa, zan bar shi da riyansa, don Allah mawadaci ne. Kamar mai kudin unguwar ku ne, wani bai san mai kudi bane, miliyoniya ne kai, kuma miskini ko 10,000 baka da shi, sai zai same ku tare sai ba ku 500 ku riba. To kaga wannan miliyoniya din, in dai mutumin kirki ne, ba zai ce dauki 250 kaman 250, zai ce na bar maka ne gaba daya, baya bukata.
to haka nan Allah ta'ala tunda yana da mala'iku masu bauta masa a sama wayanda ba sa saba masa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun ba sa saba wa Allah duk abun da yake suna yi kuma duk abun da ya umurce su suna bi ba sa saba masa sama ta cika da masu ibada har ƙara take yi addati sama'u wa huqalaha anta itta ma fiha mawdi'u arba'i asabi'in illa wa fihi malakun sajid sama ta yi ƙara kamar da yazo a hadisi ya kamata ta yi ƙara ba inda zaka sa yatsu hudu a sama fati akwai mala'ika da yake sujjada to banda bayin Allah kuma da suke bauta Allah subhanahu wataala to shi zai karbi wata ibada wanda zaka riba masa da wani sai ce je ka na barwa wancan din sai an dira na kiyama sai Allah ta'ala ya ce maka to yanzu wanda kai saboda shi din ka zo ya saka maka kuma bai zai iya saka maka ba shi ma ta kansa yake yi so da haka ka koyi ikhlasi yin abu tsakani da Allah shi ikhlasi a zuciya yake kuma azumi yana koyar da tsoron Allah na zuci kamar yadda Allah ta'ala ya ce alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun an wajata muku azumi kamar yadda aka wajata wanda suke kafin ku don ku ji tsoron Allah don ku zama masu tsoron Allah to tsoron Allah na zuci shine tsoron Allah don manzo Allah sama ya ce attaqwa hahuna yushiru ila sadrihi thalath marrat so uku yana cewa tsoron Allah anan yake yana nuna kirjinsa to kaga tsoron Allah na zahiri ai ba tsoron Allah bane sai in akwai na zuci idan ka ji tsoron Allah a zuciyanka tsakani da Allah kake yi to na zahiri sai ya amfani amma in a zahiri ne kake nuna kai mai tsoron Allah ne a zuciyarka babu tsoron Allah babu ikhlasi babu yin abu don Allah kai aikin banza Allah baya duba wannan zahiri inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila a'malikum walakin yanzuru ila qulubikum Allah baya duba suranka ko aikin ka yana duba zuciyarka me kake yi a cikin zuciyarka Allah kuma ya san duk abin da yake cikin zuciyarka to azumi yana koya maka ikhlasi yin abu tsakani da Allah to ka koyi wannan darasin kuma ka dabbaka shi a dukkan rayuwarka gaba daya har ka bar duniya ya zama don Allah kake yi to shine ka ci riba rayuwarka ta duniya sannan abu na gaba azumi yana koyar da hakuri wato mutum ya zama mai hakuri domin azumi akwai wahala akwai yunwa mutum zai iya inda ba azumi yake ba in a zahar kai ya risa abinci daga karyansa sai ji hankalinsa ya tashi sai ji ya shiga damuwa ban ci abinci rana ba har la'akar ta yi har ya kai dare bai samu abinci ba zai shiga tashin hankali to amma tun da ya san ibada yake zai iya kamewa ba ma tun daga karyawa ba tun daga sahur tun daga karfe 4 kila ko 5 zai kame bai ci abinci ba har zuwa rana ta fadi kuma bai daga hankalinsa ba kaga azumi yana koya masa me hakuri a sai kenan idan kana yin azumi yana koya maka cewa akwai abun da ko ranka yana son sa zaka iya hakurtar da rai ka danne ranka ya zama baka bawa ranka wannan abun ba kana son ka ci abinci kana son ka sha kana son ka sadu da iyalinka amma saboda azumi ka hakura baka nemi haka ba to shikenan duk wani abu wanda yake na haramun ko da ranka yana son sa zaka iya nisantar sa ba zaka yi amfani da shi ba saboda zaka iya me danne ranka ba tare da kai wannan abun ba zaka iya takaitawa kanka akan abincin da ka samu na halal ba sai ka nemi haramun ka ci abinci sau biyar a yini ba zaka iya hakura da na halal ka ci sau biyu a yini ko sau ɗaya ma azumi ya koya maka wannan amma idan baka koyi wannan darasin ba ka buɗe wa kanka to kullun kuma ƙara zari kake kana ƙara dunya cikin haramun wannan suratibatun idza raghabtaha wa idza turaddu ila qalilin taqadaw ran mutum yana kwadayi in ya kwadaitar da ran amma in ka maida shi zuwa ga kadan to shikenan zai yadda da kadan din sai ka zo mai kana'a sai ka zo mai wadatar zuci dan abu kadan zai iya isan ka azumi ya koya maka wannan ka ci abinci sau biyu kawai a 24 hours din ka zaka iya hakuri baka ci abinci da rana ma to zaka iya hakuri baka ci haramu baka takaita akan halal din amma ranka in ka bashi kace duk abin da yake so zaka bashi to daga nan ka samu matsala a rayuwarka ka samu matsala kurai da gaske zaka yi aikata duk wani aiki na fasadi annasu ka tifli in tuhmilhu shabba ala hubbir rida'i wa in tufinhu yanfa'i rai kamar yaro ne in aka bashi ya ci gaba da shan nono sai ya girma yana shan nonon mamansa amma aka yaye shi fa dole ya hakura har ya dawo baya ma tinkaran nono din haka nan haramun in ka danne ranka kace kai ba za ka ci haramun ba za ka iya
zaka iya takaitawa akan halal komin kankantan sa zaka iya in kai waran ka irin wannan tarbiyan azumi ya koya maka irin wannan tarbiyan mu ubangiji ta'ala ya haramta sin haramun ya alladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an tarabin minkum ya kun da kai imani kar ku ci dukiyoyin ku a tsakanin ku da barna sai ta hanyar kasuwanci a bisa yarjejeniya ko kuma wani ya dauka ya baka kyauta kamar ne zuwa hadisi la yahillu malu mri'in muslimin illa bi ibi nafsin minku baya halatta mutum musulmi ya ci dukiyan wani dan uwansa sai inda dadin ransa in ya dauka ya baka shikenan ko sadaka ko kyauta ko mallaka maka ko kasa ya a wurin sa ka bashi wani abu shi ya baka wannan sai ya kasance maka halal to amma idan baka danne ranka ba to shikenan dama rai an gina wato an dabi an cire a bisa son zalunci amma addinin ka zai iya hana ka kai me ka zama azzalimi ka zama azzalimi amma in ba haka ba zai zama zaka zama azzalimi ne idan baka da addini zai zama kullun yake halal yake haram yake halal yake haram sai zama ka bata rayuwarka wato ainihin gaba daya to amma in ka daure ka dage to akwai abin da zai hana ka zama azzalimi ya Butayb al-Mutanabbi yana cewa az-zulmu min shiyamin nufusi fa in tajid da'ifatin wa li'illati la yadhlimu wato zalunci dabi'a ne na rai in kaga wani mutum bai zama azzalimi ba akwai dalilin da yasa bai zama azzalimin ba wani sababi ne ya hana shi zama azzalimi ma warji a cikin adabu dunya wa din yace sabuban guda hudu ne ko a samu dinun hajis wato addinin ka ya tsare ka ya hana ka yin zalunci ba zaka zama azzalimi ba so da kana tsoron Allah Allah ta'ala zai kama ka ranar alkiyama in ka zama azzalimi bai zai saurara maka ba anan duniya ma zai kama ka kafin ka je lahira to kaga addinin ka sai ya hana ka ko kuma a samu aqalun zafin wato hankali mai tsawatarwa kai hankalinka ya baka kana da cikakken hankalin da ba za ka iya zaluntan wani ba saboda kai ma baka son azalunce ka baka son ka azalunce ka to ba za ka so ka zalunci wani ba ko kuma a samu mai sultanun qahir wato hukuma ta tsaya tsayin daka ta ce ba a yi da a yi wannan zaluncin ba ba a yi sa'ayi ba a samu wani shugaba mai karfi mai fawa wanda zai tsaya ya ce duk wanda ya zalunci ga hukuncinsa to ko ba don tsoron Allah ba wani zai bar zaluncin saboda tsoron hukuma abu na hudu kuma shine ajadun sadu gajiyawa ne hana mutum yayi abu ka buga sama da kasa kai abun sai ka kaka to wannan dole ka bari ba za ka yi zalunci ba kana son zaluncin ka kada ka rawa kai duk karfinka ya tsare amma ka kasa ne ka kasa bari ai ka kasa cimma burinka to bayan da ka iya dole ka hakura to amma irin wannan in ya faru ka sani kana da alhaki kaga na farkon nan in addinin ka ne ya hana ka ka zama azzalimi ka zama mai cin haramun to zaka samu lada a wajen Allah subhanahu wataala saboda mai innamal a'malu binniyat nan kai aikin alkhairi ka bar haramun saboda Allah sai a baka lada idan tsoron sarki ne ko hankalin ka ya hana ka kawai ba don tsoron Allah ba wannan ba yabo ba alhaki ba lada ba ba me ba yabo ba fallasa ba lada ba alhaki amma in ka kada ka rawa ka buga ka aikata haramun din sai ya gagare ka to anan za a rubuta maka ka rubu ka kai wannan laifi din saboda manzala sama ya ce idan taqal muslimani bi sayfihima fal qatil wal maqtul fil nar qalu hadha al qatil wa ma bal al maqtul qala innahu kana harisan ala qatli akhi idan mutum biyu suka zo takobin su suna fada da juna manzala sama ya ce da wanda aka kashe da wanda yake san duk yan wuta ne sai sabai suka ce wanda yayi aka kashe wanda yake sa mun gane laifin sa zai shiga wuta to wanda aka kashe shi kuma me yake laifin sa da zai tafi wuta manzala ya ce ai shi ma yana son ya kashe dan uwansa ne abun ne ya gagare shi sai aka fi karfin sa aka kashe shi saka sabon Allah in ka buga ne ya gagare ka sai a rubuta maka kai wannan laifi amma in tsakani da Allah ka bari sai ka samu me sai ka samu lada to azumi yana koyar da wato ainihin hakuri mu guji haramun mu yi hakuri ita kansa jure wannan yunwa ai hakuri ne saboda haka zaka samu lada wajen Allah ne yawa to sauran ibadun ma gaba ɗaya ka zama mai hakuri sannan azumi yana koyar da mu'amalar ka da jama'a ka zama mai hakuri babu fada babu zagi babu cin mutuncin mutane shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce yace kullu amal ibn adam lahu illa siyam qala Allah azza wa jalla fa innahu li wa ana ajzi bihi as-siyamu junnatun fa idza kana
يوم صوم أحدكم ولا يرفث ولا يسخف فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرئ صائم إني امرئ صائم مثلا سواء أيتي دكان أيتي دان أدن ناسني أما في أذني الله تعالى يأتي أذني كان نواني نيني زيني ساكيا بشي ميسا الله يدنغن تواكان سأذني صلى ناسني أيتي حجي زكا جسورن إبادو يأتي ناسني أبنى ناسني أما أيتي يابار ودان أدن سو amma yake azumi nata ne shi zai takaiya da shi saboda akwai hakuri a cikin azumi akwai hana rai abin da yake so kana son abu amma dole ka hakura to ladan mai hakuri kuma bai da iyaka ne innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab Allah ta'ala yake yana ba wa masu hakuri ladan su babu hisabi haka yake dumbulowa yana bayarwa yi dumbulo amma duk sauran ayyukan dan adam ko aninka maka 10 ko 70 ko 700 amma aikin lada kuma abuna azumi kuma dumbulowa ake ana bayarwa to sai manzo Allah ta sama ta yace azumi garkuwa ne wato idan kana azumi zai hana ka sabon Allah zai hana ka sabon Allah shi yasa manzo Allah sama yace idan ranan azumin kai kasance kana azumi sai kai kawai gari yau kana azumi manzo Allah ya ce kar kai alfasha kar kai hayaniya a gari sannan in wani yazo ya zage ka ko ya nemi ya zage ka ko kuma ya nemi ku yi fada da shi to ka ce masa ni azumi nake yi ma'ana kar kai wannan abun shine ma'anan ka ce masa ni azumi nake yi don ma'anan sun kara juna ilimi to zai fada da bakin sa ne ma'anan wani zai maka ashar sai ka ce ni na azumi bazan yi ba bazan yi maka bazan rama ba ko zai ce zai fada da kai ka ce ni azumi nake bazan yi fada ba na'am in ramadana ne ka fada don shi ma ya fahimci kimar me abun da yake yi cewa ina cikin ibada ne ina shi ina hayaniya ina shi ina ashar ina shi ina fada tunda a cikin ibada yake in kana sallah zaka yi fada ne ko ashar to daga fito alfije har rana ta fadi a cikin ibada kake kana azumi sai ka ce ni kan azumi nake yi bazan yi zagi ba bazan yi fada ba to amma in na nafila ne fa wasu malaman suka ce ka fada wasu kuma suka ce a to in ka fada kai ya ai kace ni ina azumi nafila azumi ne shi da alhamis nake yi suka ce to in kai haka ai kaman kayiriya ne so da kai ka ce a a zuciyarka sai ka fada ma'ana ka ga yawa zuciyarka ni yanzu azumi nake yi sai ka ba za ka rama ba kuma ka guji fada in ya zage ka sai kai shiru in ya ce ne fada da kanka ce a Allah kai hakuri a zauna lafiya shikenan sai ka kama harkokinka ka tafi ka ga yawa kanka cewa azumi kake yi azuminka ya hana ka fada to don ka koyi wannan darasin sai koya maka hakuri da mu'amala da jama'a sai zama har bayan wata ramadan in wani ya tinkare ka da fada ka ce ani bazan yi fada ba in ya zage ka ba za ka iya rama ba tunda zagin dama haramun ne abin nan a kowane wata ma ko ba wata ramadan ba fada da wani zai iya zama haramun idan ya mare ka ka mare shi ka harbe shi kaga kai zalunci don wa in aqattum fa aqibu bi mithli ma aqattum bi to da aka daidai wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithla gurgudan yanda aka maka gurgudan yanda me zaka rama to yana da wuya mutum biyu su yi fada ɗaya bai zalunci ɗaya ba to kaga kai ka nisanci fada din koda bayan wata ramadan kenan in kai ka koyi wannan ka koyi yanda ake mu'amala da jama'a sai yanda zaka zauna lafiya da mutane azumi ya koya maka wannan nitsuwan domin yanda zaka yi ka zauna lafiya da mutane suna son ka kana son su abubuwa guda uku ne farko ka kyautata wa mutane ki zama kana musu alkhairi kana dan biya musu wasu in bukatun su wanda ba za su iya ba kana dan tallafa musu ko mutum ma zai din ka dan masa alheri ka masa kyauta na biyu karka cutar da shi in kana cutar da mutum zai ji baya son ka zai ji ya tsarge ka sannan na uku kai hakuri idan ya cutar da kai amma in zaka rama to za a samu gaba tsakanin ku ya cutar da kai kai hakuri shikenan kai maganin zaman me zaman duniya gaba daya shi yasa zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam almu'min alladhi yukhali'u an-nasa wa yasbiru ala azahum khairun min almu'min alladhi la yukhali'u an-nasa wa la yasbiru ala azahum mu'minin da yake mu'amala da mutane yake hakuri a bisa cutar da shi da suke yi shi yafi alkhairi akan mu'minin da zai koma can bayan gari ya bukan sai yana ta ibada baya mu'amala da mutane balle ta su cutar da shi yayi hakuri to kaga hakuri wani babban al'amari ne kai mu'amala da jama'a amma ka zama mai hakuri ka zama bawan Allah mai hakuri wanda in an cutar da shi zai yi hakuri ka koyi wannan
sannan na biyu mun sani hakuri nau'o'in sa guda uku hakuri a bisa da'a wa Allah ta'ala hakuri a bisa barin sabon Allah hakuri a bisa kaddaran Allah wata musiba ko bala'i da zai same ka yanzu dukkan al'amuran ka akwai hakuri a cikin su shine rayuwar dan adam yana tsakanin hakuri da godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ajaban li amri almu'min inna amrahu kulluhu khairun wa laysa zalika li ahadin illa lilmu'min in asabathu sarra'u shakara فكان خيرا له وان اصابته ضراء صبر فكان خيرا له ما ماكي الامر المؤمن دو الامر يسع الخير ني غبا ديا idan alkhairi ya same shi wani abun farin ciki wato wata ni'ima ko wani alfurma ko wani abu na jin dadi da walwala sai gode wa Allah subhanahu wa ta'ala haka din sai zame masa alkhairi idan wani bala'i ya same shi musiba talauci mai tsanani rashin lafiya cin mutunci da sauransu sai ya hakuri sai wannan din ya kasance masa alkhairi manzala sama yace babu wanda yake da irin wannan halin sai mu'mini yana tsakanin godiya wa Allah ta'ala da hakuri to kaga wannan shi ita ce siffar mu'mini daga cikin darussan da ramadan yake koya mana ina nuna mana hadarin shedan cewa duk wani fasadi da ake yi a bayan kasa shedan yana da hannu a ciki domin mu guji shedan mu kiyaye shi kaga a ramadan idan wata ramadan yazo sai kaga wanda baya sallah ma yana yi to da me ya hana shi sallah shedan ne sai kaga wanda baya zuwa jami'i masallaci yana zuwa sai kaga mai zina ya bari mai sabon Allah mai shan taba ma sai kaga ya dena saboda haka duk wasu nau'uka na sabon Allah galibi zaka ga a wata ramadan ba a yin su sai dai kaga ayyukan alkhairi kawai ake yi dama zo a dici mai shere yana shere in ramadan yazo ya bagi alkhairi aqbil wa ya bagi alshari adbir mai son ayyuka alkhairi ka fiskanto ga lokacin sa mai neman aikin sharri kuma kai baya ramadan ba ai ba watan ba lokacin aikin sharri bane to sai kaga mutane suna ta me suna ta nisantar sabon Allah saboda me saboda an daure shedanu kamar yadda manzo Allah sama yake cewa idza jaa ramadanu futihat abwabul janna wa ghullikat abwabun niran wa suffilat ash-shayatin idan wata ramadan yazo sai a kulle ko a bude kofofin aljanna sai kaga ayyuka alkhairi suna ta kullowa suna ta zuwa idan kuma idan ramadanin yazo sai a kulle kofofin wuta kuma sai kaga ayyukan sharri sun yi kadan wato ayyukan da za su kai mutane zuwa ga wutar jahannama sannan sai a daure shedanu a karya musu logon su sai zama suna da rauni kadan ne suke iya shagaltar da mutum yayi sabon Allah ko ya bar wata ibada da Allah ta'ala ya wajabta masa to kaga a sai ba a watannin da ba ramadan ba shedanu a kunce suke suna walwalawa yanda suke so shi yasa suke shagaltar da bayin Allah ba sa ibada yanda ya kamata to anan sai ka gane talbisu iblis wato yanda shedan yake ainihin wato rudan mutane yake rudan bayin Allah wanda dama ya dauki alkawari tun lokacin da ya rudi annabi adam alaihi salatu wa sallam ya nemi a ayyo an yanda aka nemi wa annabi adam sujjada ya kiyaye girman kai Allah ta'ala ya tsine masa ya koro shi nan duniya aka haramta masa shiga aljanna to tun daga nan shi kuma yake neman abokanin mutuwa suwa zai kwasa ya tafi wutar jahannama da su shedan sai zai sa maka tarko ka dinga bi sai ka je ka shiga sai ya ce ba ruwanka da shi kama sani shaytani qala lil insani kufur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin so da haka shaytan zai sa maka tarko ya saka har ka kafurta ka je kai sabon Allah idan ka yi sabon Allah sai ce to ni fa babu ruwana da kai to shaytan da yaje ya fitar da baban mu annabi adam daga aljanna ya rude shi ya sa shi ya ci dan itace da aka haramta masa ya ci aljanna aka ce banda wannan dan itacen komai ka ci aljanna kai da matarka amma shedan yace ai in ba ku ci wannan itacen ba ba za ku dawoma aljanna ba ya rude su suka ci wannan itacen shikenan sai aka fitar da annabi adamu da hawwa'u daga aljanna da sababin rudin shedan ba don haka ba da dukkanin mu yanzu anan muna cikin aljanna don mu zuriyar annabi adamu ne da aljanna za a haife mu to amma shedan sai mana wannan bukulu ya mana wannan muguntan ya fitar da baban mu daga ne daga aljanna sai Allah ta'ala ya ce ya ku yan adam kar ku bi shedan innahu lakum aduwwun mubin shedan mababun nan makiyi ne a gare ku mafayyanin makiyi inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa shedan makiyin ku ne ku rike shi makiyi ma'ana ku tanadi makamai na yakin sa kamar yadda ibnu kayyim ya faɗa cikin zadul ma'ad yace amruhu bi ittikhadhihi aduwwan
تنبيه على استغراق الوسع في محاربته ومجاهدته da Allah ta'ala yace a riki shedan maki ana fadakar da kai ne ka tanaji makamai na yakin shedan mana karka biye masa ka yake shi iya karfinka karka biye wa shedan idan ka biye masa zai luba ka sai dawo baya yasa idan an je lahira wayanda suka bi shedan suka sabi Allah subhanahu wa ta'ala suka basiwa Allah ta'ala ibada yadda ya kamata ba su bashi haƙinsa ba suka yi ta sabon Allah suka yi ta barna bayan ƙasa to shedan a ranar kiyama zai hau kan minbari ya nuna babu ruwansa da su kuma inda ubangiji subhanahu wataala yake cewa wa qala shaytanu lamma qudiya al'amru inna allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum Allah ta'ala yake lokacin da aka gama taruwa a taron al-kiyama sai shedan ya tashi bayan kowa ga yan wuta ga yan aljanna sai shedan ya tashi ya khudubarsa ta karshe yace Allah ya muku alƙawari na gaskiya ba ku bi shi ba ni kuma na muku alƙawari na ƙarya na saba muku kuma sannan ni ba tilasta muku ne akan cewa ku bi ni ba ni dai na kira ku ne nace ku zo ku bi ni sai kuka amsa mini amma ni ba ni da iko na tilasta muku saboda haka fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bi musrikikum wa ma antum bi musrikin kar ku zarge ni ku zargi kanku ni ba zan iya taimakon ku ba kuma ba ku iya taimakon na shikenan ya doka ka ya barka nan kuma anan duniya ka masa biyayya ka manta da Allah subhanahu wa ta'ala so da haka mu ji tsoron Allah kada ainihin wato mu bi shedan mu je mu halaka ramadan ana daure shedanu shi yasa muka samu dama ko muke samun dama mu dinga ayyukan alkhairi yanda ya kamata ko mu nisanci sabon Allah to wannan tarbiyyar da ka samu a watan ramadan ka dauke ta har bayan ramadan ma ka dinga dabbakata duk abin da ka zo yi na mummunan aiki ko ranka ya riya maka to ka sani cewa shedan ne so da haka sai ka yaki shedan ka ce ba za ka yi ba so da haka shedan zai zo ya sa maka abu a rai ranka kuma dama inna nafsa la amaratun bisu rai yana umurtan mutum da munanan ayyuka so da haka sai ka yadda sai ka je ka fada wannan din to ka in ka yaki shedan yau da gobe to ranka zai zama annafsul mutma'inna farko ran mutum inna nafsa la amaratun bisu rai yana umurtan mutum da munanan ayyuka amma kana yakan shedan kana yakan shedan sai ka samu annafsul dawwama wanda Allah ta'ala ya rantsa da shi yace wala uqsimu bin nafsil dawwama ina rantsuwa da rai mai zargin ne shi sai zama in kai laifin sai kai dinga yi wa kanka fada sai ran kai dinga maka fada me yasa zaka yi abu kaza ai bai kamata kai ba dun gobe karka sake ka tuba kuma zuwa ga Allah subhanahu wataala to wannan ka zama mumini kenan amma baka kai kololuwa ba a haka ana yi kana yakan ranka kana yakan shedan har ka samu annafsul mutma'inna kamar yadda Allah ta'ala yace ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati sallah kira ka ranar alkiyama ya kai rai wanda ya nitsu a bisa da'a wa Allah subhanahu wataala ran da Allah ta'ala ya yarda da shi ka shiga cikin bayina na gari ka shiga aljanna shi yasa idan mutum ya samu tarbiyyar rai ya kori ainihin shedan ya yaki ransa al-mujahidu man jahada nafsahu wal muhajiru man hajara ma nahaa Allahu anhu Allah manzo Allah yake mai jihadi wanda ya yaki ransa mai hijira wanda ya kaurace wa haramu mutum ya samu jihadun nafsi sai ya zama ba abun da yake masa dadi kamar ibada kamar da'a wa Allah subhanahu wataala ba abun da yake daga masa hankali kamar sabon Allah manzon Allah ta sama yana cewa ju'ila al-qurratu 'ayni fi as-salah an sanya mini walwalana da jin dadi na ya zama na shiga sallah sai arina biha ya bilal ka tada sallah mu shiga hutun shine sallah anan yake samun nitsuwa da hutu idza hazabahu amrun fazi'a ila salah manzon Allah al-amari ya cakuɗe masa ya shiga cikin damuwa da tashi hankali sai ya zabura ya kama sallah to in kai mumini ne ka samu wannan tarbiya na ran zai zama lokacin da kake ibada nan ne lokacin walwalanka lokacin da kake wa Allah ta'ala da'a amma sabon Allah baka son sa kwata kwata zaka kyamace shi kana mamakin ma me yinsa kana mamaki kana ganin wautan sa wani yana kaza yana wa kaza sai kuma ko a ranka abun bai dame ka ba so da haka mu koyi irin wannan tarbiya din mu yaki shaytan wa khalifin nafsa wash shaytana wa'sihima wa in huma mahadaka nusha fattahimi ولا تطيع منهما خصما ولا حكما فانت تعرف قيد الخصم والحكم karka bi shedan da ranka ko da sun maka nasiha suka ce suna yi maka nasiha karka yadda ka bi su kai ka riga ka san makirkin shedan da rai ya za kai ka bi su sune masu halakar da mutane to azumi ramadan ko wata ramadan ina koyar da tarbiya na rai na ruhi sai kaga kana cikin ayyukan alkhairi inda zaka mutu a wata ramadan ka mutu akan ayyukan alkhairi
to mutum ya kula da wannan. Sannan abu na gaba, wata Ramadan yana koya wa mutane ihsani, wato yin ayyuka na kyautatawa al'umma. Zaka ga mutum da baya alheri sai kaga wata Ramadan yana yi, sai kaga wancan nayi, wannan na taimaka talaka, wancan ma na taimakawa. Duka wannan koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda sahabbai suka ce manzon Allah sama kana ajwada nas wa kana ajwada min ar-rihil mursala wa kana ajwada ma yakunu fi ramadan tini ilqahu jibril wa idaratu al-qur'an. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yafi kowa kyauta, shine mai bada garken dabbobi. Mutum yazo yace mutumin kauye daga kauye yazo yace ya rasulullahi ba ni kyauta, yace kaje bayan dutsen nan akwai garken dabbobi guda biyu, kaje ka kora na baka kyauta. Manzon Allah shine mai wannan ya kora su ya tafi garin su, kafin ya isa garin, daga bakin garin, daga bayan gari, ina cewa ya qaumi aslimu fa inna muhammadan yudi ada amma ya kaful fatar. Ya ku mutane na ku musulunta, Muhammad yana kyauta ba ya tsoron talauci. In ka tsoron talauci zaka yi alkhairi ne, ai gani kake zai kare, kuma ba karewa zai yi ba, duwa yake yi, duwa yake yi. Kamar yadda ya tabbata hadisin manzala sa sama, yace ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa wa malakani yanzilani يقول أعدوما اللهم أعدم فيك خلفا ويقول الآخر اللهم أعدم سكا تلقا دو ترانا إنجر يواي ملائك بيوني سكي سوكا دين يتي يا الله دمي تيارد دوكي أنت في سبيل الله كباشي ماما يكنين من كامسا وندي كما يكي كامي وا الله كباشي حلقا مانا كحلق ردشي تو إدن دوكي أم بتنين كوباما ذاك كامو البركة دوكي dan kadan ne amma zai maka amfani abinda dukiya mai yawa zai maka. In kuma ba a lalata dukiyan ba ma, za a kwashe wa dukiyan albarka in kana rowa, sai ya zama me, sai ya zama ga dukiya amma ba za ka amfane ka ba, baka jin dadin ka, kana da wani kunci a zuciyarka, kana da wani damuwa ya hana ka jin dadi, Allah ya tsora maka damuwoyi saboda ka zama marowaci. Ai mutum mai alkhairi shine wanda yake cikin farin ciki da lada, yake cikin farin ciki da walwala, wanda yake da alkhairi, mutum mai isani mai kyautatawa da kibaramati na zai nuna min time ku ya koyi. So da haka wanda yake cikin, wanda yake kyautatawa ya ci ma wanda ake bawa jin dadi a zuciyarsa. Wani yace walam ara kal ma'rufi amma madaquhu fa hulwun wa amma wajhuhu fa jamil. Yace ni ban taba ganin abunda in ka dandana shi zaka ji dadi ba kamar wato alkhairi. Ganin sa yana da kyau, dandanonsa kuma akwai dadi, shine kaman ka zama kana yin alkhairi kullun kana bayarwa. Shi yasa manzala ta sama yafi iska kyauta. Yanzu idan ko ka kulle dakunan ka ne, idan aka in iska ta zo mai sanyi, ko ka kulle wunduna sai ta shiga, kila sai ka nemi mayafi ka lullubu. To haka manzala ta sama yana alkhairi kowa da kowa yake bawa, har mutanen kirki da mutanen banza duk yana musu alkhairi. Ba laifi bane don kawo mutanen banza alkhairi, izra jamilan walau fi ghairi mawdi'ihi wa lan yadhi'a jamilun aina ma zuri'a inna jamila wa in tala az-zaman bihi fa laysa yahsuduhu illa alladhi zara'a. Kowa da kowa ka bashi, haka manzo Allah yake yi. Wasu ka zo za su kane bi kyauta a wurin sa, mutanen banza sai manzo Allah ya basu. Sai sahabbai suka ce ya rasulullahi wannan mutanen banzan kana musu alkhairi, yace a'a aradu an yubakhiluni, sun zo ne su tambaye ni don in ban ba su ba su ce ni marwaci ne. Sai yace fa wallahi la yajiduni bakhilan, yace wallahi ba kisa su same ni marwaci ba. So da haka sai dinga ba su, yana kara musu yana ba su. Shi yasa kyauta zaka yi ko ba don Allah ba? Eh na'am, ko don ka kare mutuncinka, ko don ka kare mutuncinka zaka yi. So da haka shi yasa kyauta ba a shaddanta masa ikhlasi, wai ba sadaka bane. Sadaka ne zai zama mai dole sai kai ikhlasi, in ba haka ba sai ka samu matsala. Amma kyauta don mutum ya soka, don mutum ya daina kaunanka, wannan ya halatta ga manzon Allah ya ba wasu don kar su zage shi su ce masa marwaci, kuma sai ka bayar don wani kar ya zage ka don tsoron sharrinsa, kada ya ci maka mutunci, kada ya daina zagin ka yana cewa marwaci. Kar ka kaskanta a cikin jama'a ka zama baka da daraja, domin ruwa tana kaskantar da mutum. Idan mar'u lam yadnud min al-lu'mi 'irbuhu wa kullu rida'in yartadihi jamilu, idan baka sa rigar ruwa ba, to duk rigar da ka sa mai kyau ne. Baka zudda mutuncinka da rigar ruwa ba, to ko yadin mai arha ne in ka sa za a dinga nuna ka ga ci alajiwa ne ga can wani, sai ka samu daraja a wurin jama'a. Wani ya ce wa inni ra'aytu al-bukhla yuzri bi ahlihi fa akramtu nafsi an yuqala bakhil, yace ni na duba ruwa sai naga yana kaskantar da masu ruwa, sai na daraja kaina na dinga yin kyauta don kar a ce ni marwaci ne. Saboda haka ka mutunta kanka, to ballata na in kai da ikhlasi kai tsakaninka da Allah, ga mutunci kuma ga lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To wata Ramadan
yana koyar da wato irin waɗannan wato ayyuka na alkhairi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ainihin wato koyawa bayinsa. Sannan sadaka tana hana shiga wutar jahannama. A Ramadan kai sadaka, a wata ba Ramadan ba kai sadaka, ana bawa miskini wanda ake jin tausayinsa. Duk wanda ka bashi don tausayinsa ya zama sadaka, wanda ka bashi don kana son sa ya zama mai kyauta. To manzala ta suma yace ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman fa yanzura aymana minhu fala yara illa ma qaddama wa yanzura ashma minhu fala yara illa ma qaddama wa yanzura bayna yadayhi fala yara illa an-nara tilqa'a wajhihi wattaqun nara wa dhubi shiqqi tamra. Ba wanda zai tashi ranar kiyama fa sai Allah yayi magana da shi, babu tafin sa tsakanin su. Ya duba dama, ba abinda zai gani sai ayyukansa. Ya duba hagu, ba abinda zai gani sai ayyukansa. Ayyukansa dai a duniya munana da kyawawa, in ya duba gabansa kuma sai ya ga wutar jahannama a gabansa a daura da fuskarsa. Sai manzon Allah ya ce ku ji tsoron Allah koda da sadaka ne da tsagin dibino. Tsage ka, tsaga dibino guda biyu kai sadaka, zai kare ka daga wutar jahannama in kai tsakaninka da Allah. Sai ya ce fa illam tajid fa bi kalimatin tayyiba, in baka samu ba kai sadaka da magana mai daɗi. Wa qululin nasi husna, sai wannan ya zame maka wato garkuwa daga shiga wutar jahannama. Ai wata mata ta zo manzon nan Aisha ta bata sadaka dibino guda biyu, sai ta bara ƴaƴanta guda biyu ne, ta bara dibino ɗayan ta ba wannan rabi, wannan rabi za ta kai rabin bakinta. Sai wani yaro ɗaya daga cikin yaran sai ya miƙa hannu, shikenan sai ta sake tsaga wannan dibinon ta ba su, suka cinye ita bata ci komai ba. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo, Aisha ta gaya masa, tace tayi mamakin wannan matan ga yanda tayi. Manzon Allah ya ce Allah ya gafarta mata da sababin wannan. A wata riwayan ya ce Allah ya bata aljanna da sababin wannan. Baka san dan aikin alkhairi kadan da zaka yi ihsani sai zama sababin shiganka aljanna. Karuwa ba ta bawa kare ruwa ba ta shiga aljanna, Allah ya gafarta mata. Saboda haka karkare ni alkhairi, la tahqiranna min al-ma'rufi shay'an walau an talqa aqaqa bi wajhi tariq. Karkare ni aikin alkhairi ko da dan kadan ne. Daga cikin abubuwan da wata Ramadan yake koyawa shine kokari a wajen ibada, ijtihadi. Mutum zai zama mai kokari wajen ibada musamman nafilkiri. Za ka ga ana zuwa jam'i, ana zuwa tarawihi, ana zuwa tahajjud. Mutumin da bai damu da masallaci ba da, sai ka ga yana masallaci. Asuba ka ga an cika masallaci har waje. Sallan isha haka, koyaushe ana cikin ibada. To irin wannan tarbiyyan idan ka koye ta, sai zama har ba wata Ramadan kana tare da ita. Hadisi ya tabbata, hadisi kudusi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce man adali waliyan faqad azamtuhu bil harb wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma faratuhu alayhi wa ma yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijluhu wa rijluhu allati yamshi biha wa la in sa'alani la'udiyannahu wa la in ista'adani la'udiyannahu. Wai manzon Allah ta sama yake, Allah ta'ala ya ce duk wanda ya gaba da waliyina ko ya cutar da waliyina a wata kamar da za a riwaya, to ina sanar da shi akwai yaki tsakanina da shi. To sai ya faɗi ayyukan da ake samun walitaka. Ya ce bawana bai kusance ni da wani abu na ibada ba kamar abin da na farlanta masa. Kaga da azumin Ramadan ga salloli guda biyar, azhar da asar magriba isha kuma a cikin jami'i. Ya ce bawana bai gushe ba, yana kusanta na da ayyukan alkhairi har na so shi. Wato ayyukan nafid bili har in ji ina son sa, in na so shi kuma in kare masa jinsa, in kare masa ganinsa, in kare masa hannayensa ba zai sabi Allah da su ba, in kare masa ƙafafuwansa ba zai sabi Allah da su ba. In ya roke ni in bashi, in ya nemi tsari da ni, in ya nemi tsari da ni akan wani abu in tsare shi. So da haka sai zama waliyin Allah kuma dan gatan Allah da sababin nafid bili da ake yi. Wala nafid bili nawa ake a wata Ramadan? Ga tahajjud, ga qiyamul layl, ga zikiri, ga karatun alqur'ani, watan alqur'ani ne dama, ga zikirin Allah, ga zuwa wuraren tafsiri, wuraren karatu inda rahmar Allah take saukowa dare da rana. Duk lokacin da kuka zauna mala'iku za su zo su lullube ku, rahmar Allah tana saukowa a wuri. Ga fahimtar addininka da zaka yi, ayyukan alkhairi ba zaka iya lissafa su ba wanda ake a watan Ramadan. To wannan sai su kai ka matsayin as-sabiquna as-sabiqun, sai zama a ɗan aljannan ma a bayin Allah na gari ɗin kana gaba gaba, aljannan ka daban take. Kamar yadda Ubangiji ta'ala ya kasa bayin sa kashi uku, yace kuma auratna alkitaba alladhina tafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Allah ta'ala ya ce na kasa bayina abun nan, sannan na gadar da littafina
ko na gadarwa littafi na waɗanda na zaba daga cikin bayina wato bayan al'ummatan da suka zo da annabawan su sun wuce sai Allah ya gadarwa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alqur'ani yace ya zabe su kuma daga cikin su yace akwai zalimu li nafsihi mai zaluntan kansa shine wanda ya hada munanan ayyuka da kyawawa kuma har munanan suka rinjayi kyawawan shi ma mumini ne sannan akwai muqtasid wanda yake da kyawun ayyuka da munana wani bai rinjayi wani ba so da haka duk abin da ya wajaba yana yi wasu suka ce haramun yana yin su amma ba da na kifili wasu kuma suka ce da kyawawan da munanan sun zama daidai wa daida sannan akwai sabiqun bil khairat wanda yake rike-rike wajen ayyuka alkhairi shine wanda ya bar haramun yana aikata wajibi kuma ga nafili ma yana yi kai halal inda zai zubar masa da mutuncin sa ma yana kaurace masa to kaga sai Allah yake zalikal fadlul kabir wannan shine falala babba so zaka zama cikin as-sabiquna as-sabiqun karka zama cikin ashabul yamin ma ashabul yamin ka wuce wannan kokarin kai wuce wannan karka yadda kuma ka fada cikin me ashabul shimal wanda za a ba su littafin su a hannun hagu wuta za su tafi to na daman ma ya zama kana gaba gaba karka tsaya karka yadda da kadan karka yadda da kadan kai yadda da mai yawa so da haka ka zama cikin bayin Allah na gari so ramadan yana koyar da irin wannan in ramadan ya wuce kuma karka bar ibadun ko da ba za ka iya duka irin na ramadan ba kai daidai gurgudo amma sabon Allah kan ka kaurace masa gaba ɗayansa saboda manzon Allah sai ya ce ma amartukum bihi fa'tu minhu masratun wa ma nahaytukum anhu fantahu ko fashtanibuhu duk abin da na hana ku ku hanu abin da na umarce ku kuma ku zo da shi gurgudon wato ainihin ikon ku saboda haka ka nisanci sabon Allah ibadan da kake kuma wata ramadan koda baka yi ta gaba ɗaya irin ta ba ya zama kana ne kana ainihin kwatantawa kana kwatantawa sai ya zama ibada ta zame maka jini da tsoka ta zama jini da tsoka ba za ka sha wahala ba a lokacin da me kake yin ta lokacin da wani kuma dikir zai iya yi kai kuma yau da gobe ka riga ka saba za ka yi sai ya zama kirki ya zama ɗabi'anka ka zama mutumin kirki kana ta ayyuka alkhairi baka san ma kana yin su ba kana ta kirki kana ta mu'amala da mutane mu'amala ta gari kana ta musu alkhairi da isani kai baka sanin ma kana yi amma mutane suna yaba maka akan wannan abu to ramadan yana koyar da dukkan irin wa'innan abubuwa saboda haka mu koyi wa'innan darusa mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala bayan ramadan ya wuce kuma mu ci gaba da ayyuka alkhairi da nisantar sabon Allah don shine alaman an karba mana ayyukan mu na watan ramadan din kamar yadda wani magabace yake cewa alamatu qabulil hasanati alhasanatu ba'daha alaman karban kyakkyawan aiki shine kai wani kyakkyawan aiki bayan sa ma'ana ka tsore shine alaman Allah ya gafarta maka watan ramadan kuma ya inta ka daga wutan jahannama gashi ma yanzu baka yin aikin yan wutan yanzu aikin yan aljanna kake yi ubangiji subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin aljanna Allah ya samu a cikin bayansa na gari Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon nisantanta Allah ya samu riski wannan wata mai albarka kuma ya mana gamon katar mu yi ayyukan alkhairi da ake a cikin wannan watan domin mu samu rahamarsa da yardarsa wa sallallahu